assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Lafiya. Lafiya lau. Lafiya. Lafiya lau. Lafiya lau. Masha Allah. Alhamdulillah. Ina wali amarya da wali ango. Ni ne na amarya. Kai ne na ango? Ni ne na ango na gida. Allah da wata wala. Na takardun shaidan da aka bayar a asibiti. Ta takardu daga asibiti. Masha Allah. To alhamdulillah ala kulli halin duk abin da ake nema ta samu. An tabbatar da lafiyar yaro. Ta Alhamdulillah. Masha Allah. Waliyan ango. Allah da wata wala. Lafiya lafiya. Masha Allah. Na takardu da wanda aka samo daga asibiti. Ya takardun naka an samu matsala. Akwai kuma typhoid da malaria, sannan babban shine cutar na ta zama. inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.